ka ara mu mu biyar ka mu bayan sallah nan dan wa da kayan ka ne sai ka san marar da ake ciki ne ya ake ruwan ne ni fa ka gane wallah ma za a yi sai kai ma haka babu ne ni ma babu Allah ai kurum ko mu rika sallan dan kafiya kowa ya zo wuce ko ba da karfi kai kana karin mutum bi Allah kawo ni wani yaro can ka wani yaro can gori ya kana zuwa kuma a mun abinci ne da mu So man, I'll let you on this one. DJ Milk on the bass. Oh nada, come here, abin da yake caka sai ka dauko shi Allah waye koka babu muci bagwara yinan ama zuwa daya Allah ya sa Allah ya zo ya rama mu ni ka gon yaro ne turon kai ne mai shi kaje ka turo mutu da wannan waye da san goje ba waye da san goje ba kawo da hanya haka DJ me kuka ba mu kiɗa mana tsofaffi ma sai su taka rawan mana ayyukun yin yana ba na ba ni an rage iba da yawa uba baki da kes ni rayuwa wanda ba kashe sauro kowa shautin yake da babba da yaro in na burge ku ku mana tafi amma kar ku bani abinci a murfi kuma yayi daidai kuma yayi daidai uban da samu ruwa na ka samu ruwa caji nake aje turo wani uban da ya turo mana wawu kai jar uban nan kai babba ta abincin sallah ba kuma ga har yanzu yaron nan ya iya kawo mu ya na ga to yana kuka ne ma kai yaro me ya faru ne sai kwace ma abinci bayan ba waye bai san ni ba duk garin nan waye bai san shago ba zuwa ɗaya ne yake sara tuka zo da barta zo mu tafi ina ina ne su waye suna ina suna ina su ne waɗannan wa ake cewa ga suna kai yaran ne mai taurin kai ko kai ka turo yaran ko da tukonan kowar kai faka da hankali duk garin nan waye bai san oga goje ba mutum nawa ya karni shekaran jiya ma ana gobe sallah ya kashe mutum hudu mahaukaci ne kai me ka ce a ba abin da na ce daliyan ma dama haka na ce kawo maka gane ka ne bai ba saboda ka dauko kwanan mutum sai ce